Na baba ka san wani abu? No. Yau magana za mu yi akan basarakiya 'yar kasuwa. Yes. 'Yar sarki jikar sarki. Yes. Baya goya marayu. Zinariya mai adon zinari. Ɗawiyi sarkin ado. Yes. Baya goya marayu. Yes. Mai uban makina goya shi. Yes. Wato. Sarauniyar turakin Nasarawa. Hajiya Rabi'atu. Baiwa Allah nan. Mata ce mai kamar maza. Yes. Mata ce ta daban. Yes. Hajiya Rabi'atu. Ko da yaushe burinta shine ta ga tana taimakawa al'umma. Hajiya Rabi'atu ba ta da wani farin ciki da ya wuce ta ga ta taimaki bayan Allah. Hajiya Rabi'atu lungu take shiga da saƙuna, daji take shiga da ƙauyaku domin ta ga ta taimaki al'ummar da suke cikin damuwa. Hajiya Rabi'atu ta ce ɗaya tilo a Afirka, wato uwar marayun Afirka. Na baba Ari, baka ji kaɗan daga cikin aikin uwar marayun Afirka. Sarauniyar turakin Nasarawa, wato uwar maganin kukanmu. Hajiya Rabi'atu ta da wani buri daga al'umma suna cikin farin ciki. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ga mutane suna cikin walwala. Ba ta da wani buri da ya wuce ta ga kowa ya wadata. Hajiya Rabi'atu tana shiga ƙauyaku inda babu ruwa sai ta samu musu burtsatse wanda ake kira da bohal. Hajiya Rabi'atu tana shiga cikin ƙauyaku inda babu hanya ta ƙirƙirar musu hanya inda suna shiga cikin gari. Hajiya Rabi'atu tana shiga cikin ƙauyaku domin taimakawa mata da aka mata aka bar musu yara. Hajiya Rabi'atu tana shiga cikin garuruwa domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Da jari da samun mun sana'o'i, ba su tallafin abin yi da dai sauran abubuwa daban-daban. Sai sa muke wa uwar maganin kukan wato lakabi da teku ce ke ba a ganin ƙarshen ki, damuna ce ke baki mugunta, faran mace alkyabban mata, zinariya sarauniya mai adon zinari. Ubanmu wato turakin Nasarawa, Allah ubangiji ya sa gama lafiya. Allah ubangiji ya iya maka, Allah ya kare kai, kare gaban kai, kare bayan ka. Ubangiji ya dafa maka, Allah ubangiji ya ƙara danƙon soyayya tsakaninka kai da uwar maganin kukanmu wato uwar marayun Afirka, Hajiya Rabi'atu sarki jikar sarki. Allah ya gama lafiya.